ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana. Da ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaki. A'a, sarki canja min topic din da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya. Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba. Don dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki mai lissafi. Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza. Mijin Biza. Sabon launi ko an yi sai an saba, dan marane na sakan bunan masoya ban fita. In ji mai sabon launi ko an yi sai an saba, barrako in ya sakan shi da kai ne zai fita. Duniya mai yayi da fada kun ji matan zamani, yau da ni ta yi kawa wataran na sani sai ta bar ni. Mijin Biza. Amma dai ki ba su hakuri, tunda kin ga a hotel za mu zauna. Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa? Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya. To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi bane ba. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar yi tafiya ta. Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu. Allah ya isa tsakanin mu da shi. Wannan mata furari ce. Domin ya dade da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ije masa jaririnsa, ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa. Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku. Kuma sai Allah ya saka mu. Kin ji na roƙe ki yafe min ne? Watch how the game ends. It's Adam Izango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliyu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza. Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman bulus. Mijin Biza. Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba na yi gaba da shi. Ƙarya kike ba ki isa ba. Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta. Directed by Falalu A. Dorai. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited. Ni matan aure ce. Mijin Biza. Hitting your screen soonest. Wane ne kai? Waye kai? Wannan yanki na ne. To ni yaushe na ce maka yanki na ne? Kokari ka ka tsallaka boda. To barin ga yadda za ku tsallaka bodar. In dai ba ku biya rufi 25,000 ba. Idan kana da su ka kawo. Idan babu kuma ka fece. Taho mun ne. Jinan a kewaye da iyakar katangar lantarki ce. Mai kaifin wuta volt 440. Wannan wutar toka take mai da mutum idan ta kama shi. Kai kalli wannan.
Muhammad Ali Jinnah, ka taba ganin sa? Wannan kudin Pakistan ne. Gandi ba zai maka aiki a can ba. Munni mu je. Tsaya ka ji mana. Wai kai baka gane ba ne? Idan har ka bi wannan hanyar, mutanen BSF za su ganka. Jinan, alburushe ka za su fara yi. Bayan nan sai su tambaye fatalwarka, kai dan nan ne ko kai dan can? Kai ji mana. Baba abu mai sauki bane tsallake wannan bodar. Ni da ka ganni ina da mutane. Ta nan da ta can. Zo mana ku shiga mota. Ko nan ta aka mayar ba za ta wahala ba. 50,000 za ka biya. Amma fa yanzu kace 25,000. To 25 din kudin mutum daya ne. Me yasa Munni za ta biya? Bayan ita gida za ta je? Gida za ta je. To daga wannan lokaci ne kawai na yanki cewa ni da kaina zan kai Munni gida. Kai da kyau. Ai tun sa'in na fara ganin kare na ce lalle wannan mutumin kirki ne. Jinan, ta ɗaya ɓangaren katangar bayan kowane minti 10 sojojin Pakistan suke kewayowa. Ramuka 4 ne suka fita karkashin katangar. Cikin minti 10 ya kamata mu rarraba ta ƙasan katangar, sannan mu bullo ta ɗaya ɓangaren. Kaga wadancan tsibirorin yashin sai mun fito ta bayan su tukunna, sannan maraba zuwa Pakistan. To ai kenan. Sai na nemi izini zan wuce. Me za ka nema? Zan nemi izini daga rundunar Pakistan sannan sai shiga Pakistan. Nan baka sani ba waje ne na yin barkwanci ba, ka gane? Mu je, taho. Ni fa mabiyin Bajirangi Bali ne, ba na yin abu cikin munamuna. Wai kai mahaukaci ne? A karin banza duk za su harbe mu. Na roƙe ka zo mu tafi, mu je. Munni kafin mu bar nan dole sai mun nemi izini Munni. Tun sa'in da na fara ganin ka na san kai mahaukaci ne. Munni gaya masa, ki gaya masa. Hamagon banza, ran kuma suna yi wata nan dan Allah ka zo mu tafi. Malam na nan sai baka gudu fa. In ba haka ba za ku zama shigaggu. Shikenan taka ta kare. Munni sai mun nemi izini tukunna. Wai kai! Jinjina ga Shriram. Kai ba Indiya ne? Amma Munni yar Pakistan ce. Ta bar hannun iyayenta ne. Ni kuma zan kai ta Pakistan idan ta haɗu da su. Yalla bai. Ba mu taɓa jin labari irin wannan ba. To me yasa baka tafi ba? Ni mabiyin Bajrang Bali ne. Ba na taɓa yin abu cikin munamuna. Dama ina jira ne ku zo na nemi izinin ku. Nan bodar Pakistan ce. Inda izini kake nema, me yasa baka je ofishin jakadancin Pakistan ba? Kurai kuwa na je ofishin jakadancin Pakistan wanda ke Delhi. Mun ni ko ba mu je ba? Amma koran mu suka yi daga can. To ya aka yi ka zo nan? Bu Ali ne ya shigo da mu. Bu Ali jami'i ne. Cewa ma yana da sanayya a nan da can duka. Zancen banza zancen wofi. Ta ya kuka iya taro zuwa nan? Ta rami ne. Rarrafe muka yi. Hanya ce dodar. Rami. Ina ramin? Wannan yana tsaye a kai. Duba wajen. To ya labai. Maza. Ya labai. Di yadda aka yi wannan ɗan asiri ne. Ya labai mu kama shi ne? A'a. Kuna ji ko? Ku kama su komai da su ta inda suka fito. Sannan ku cike ramin. Kai ka juya ka fita a guje ko kuma za mu bude maka wuta. Tafi!
Jinjina ga Shriram. Mene? Da ke shi! Munni? Kada ki damu Munni, ba komi ba, ba na jin zafi ma, ba ka jin zafi ko ku take shi! Da zafi mana da zafi, hankalinta tashi yake shi yasa. Hankalinta tashi yake. Ku kyale shi! Ku kyale shi na ce. Ta yaya kai ka sake tsallakowa? Akwai wani rami ne ta can. Waye gaya maka akwai waɗannan ramuka? Buwali ne, Buwali. Yalla bai, na yau bajaran bali alƙawarin cewa ba zan huta ba sai na haɗa Munni da iyayenta. Ba zan huta ba. Ba za ka huta ba ko to bari hutar da kai. Rafiq! Yi baya. Kaga, kwata-kwata ba zan bari ka wuce ta wannan wajen ba. Ko da a ce kana da fasfo da visa. Saboda haka yanzu nan ka juya kawai ka koma. Yin hakan kai zai taimakawa. Yalla bai, na ɗau alƙawarin zan koma India. Da zarar na sami iyayenmu ne na rantse. Kaga, nan da minti 10 a cikin kewayenmu na tsaro, za mu zago ta nan. A cikin waɗannan mintuna 10, ko kai ta nan ɓangaren, ko kuma kai ta can ɓangaren, mu ba mu sani ba. To amma yalla bai. Amma idan har na sake ganin ka, to ina tabbatar maka zan harbe ka. Taho! Kuma ku binciko wani mara mutuncin ne Buwali. Jinjina ga Shriram. Yalla bai, tabbas wannan mahaukaci ne. Kai baka damu da rayuwarka ba, amma kai tunani akan wannan yarinyar mana. Yalla bai, da zan iya bacewa cikin duhu kafin ku zagaye ta nan wajen. Amma ni mabiyin Bajrang Bali ne. mun sani. Kuma baka yin wani abu a cikin munamuna ko? Mun san wannan ai. Baka kuma da wani abin da zaka ce? Na yi muku alƙawarin cewa zan koma ƙasa ta India da zarar na miƙa Munni ga iyayenta. Yalla bai, izini kawai nake bukata. Ba na ce maka ka tafi ba, me yasa baka je ba? Wannan ai ba izini bane yalla bai. Zai zama kamar aslalade na shiga. Yalla bai, wannan fa mahaukaci ne. Shikenan. Ku je. Yalla bai. Zan iya tafiya? Ku je. Mu je Munni. Idan dai har da gaske kai mabiyin Bajrang Bali ne ko? To fa lalle ka dawo. Alƙawari ne ya labai. Jinjina ga Shriram. Kada da gaskiya, tabbas wannan mahaukaci ne ba makawa. मुझसे मैं मिला बात हूँ मैं तेरी बोलियां तू मेरी तूने जो कहा नहीं मैंने सुन लिया तू जो मिला लो गया मैं काबिल तू जो मिला तो हो गया
Malam. Na'am dan wa. Zan yi samu abin da ba nama? Kamar me? Kamar dai kayan lambu. Ai da kayan lambu anan. Ga alayyahu, ga koren wake, ga suna ai hadi akai a ciki. Kusan komai yana ciki. Su zalla nake so. Da matsala ne? Yarinyar ba ta lafiya ne? Me ke damin ki ata? A'a, lafiyan ta kalau fa. To kai ne baka lafiya? A'a. To me yasa kayan lambu zalla zaka ci? To shikenan, ka bar wannan. Amma wannan ka dauke shi. Sai ka kawo min shayi da biredi. Bilal, idan ka sake bani sassanyen biredi kamar na jiya, wallahi sai na sabarbade ka. Ka gane ko? Ki sauri ki ci abincin nan mun ne mai gaggawa barin nan. Kin cikin goshi ko mun ne? Yanzu saura, mu yi sauri mu samo iyayenki. Kai dakata! Tsaya nan! Ya dai mun ne? Dakata! Me sa wannan dan sandan yake yawa ta nan? Ina ankwa take? Wace ankwa kuma? Wace ankwa yan labai? Wace ka sace min daga cikin amanata? Waye kuma zai sace ankwa yan labai? Maza ku duba, ku caje jakasa. Bari ma ka gani, gashi, kun gani? Kalli, ku duba ku gani, kun ga ankwa anan? Ba ankwa yan labai. Babu, to jakanta ba. Haba yan labai mai karamar yarinya kuma za ta yi da ankwa. Nuna musu munni. Kawo nan tawa kawo. Kawo nan munni kawo. Gashi to, duba ka gani. Duba ka gani, ka ga ankwa a ciki? Yaya sunanka? Pawan. Pawan? Pawan wa? Pawan Kumar Chaturvedi. Mutane kuma suna kira na Bajirangi. Ko ba za mu kira ka ba. Kai dan Indiya ne? Eh. Naga fasfo ɗinka. Ni bana da fasfo. Baka da fasfo? To kenan ta haka ka shigo Pakistan? Ta karkashin waya na rarrako. Karkashin waya? Eh, amma ina karbi izini. Ni na tsani ƙarya a rayuwata. Bana yin ƙarya, ni mabiyin Bajrang Bali ne. Kun shigo mana ƙasa cikin bakin dare kamar wasu barayi. Ka san wani irin mutum yake yin haka? Bera ya koyi laƙin asiri. Ni ba ɗan laƙin asiri bane. Ita kuma munni yar Pakistan ce. Yar Pakistan ce. Da gaske? Ita yar Pakistan ce? Tabbas. Yar Pakistan ce. Kwarai. Ni kuma Sachin Tendulkar ne. Kai ku kwamushe shi, ku tawo da shi. Muje, tawo muje. Mutane suna tahowa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Kai, kun sake dawowa kuma da Allah ku wuce, za mu rasa jirgin nan. Mutane suna tahowa daga kai da Allah ka rinka tare su mana. Za mu rasa jirgin zai wuce ba mu gama ba. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da wannan irin iskanci ne. Ku dinga bi ta shan hanyar mana. Mutane suna zuwa nan daga Karachi domin su aiwatar da bukukuwansu na sallah. Haba yarwa me kuke haka da za mu rasa jirgin nan ku bi ta can mana dan Allah. Mutane suna shigowa zuwa nan Karachi. Mutane suna shigowa zuwa Karachi domin aiwatar da bukukuwa. Ka dinga dakatar da su mana. Da Allah ku dinga bi ta gefe mana. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Ni ne can Nawab Chaura tare da mai daukan hoto Kamil. Amma da kai jaki ne ko banza kawai. To haka ake fi ka tsaya mutane akan hanya? Nan da tsakiyar hanya? Mutane suna zuwa daga Karachi. Kana surutu kamar shashasha. Ga yan sanda can sun kama wani dan leƙen asirin India. Dan leƙen asirin India fa kace. A ina? A wajen gidan cin abincin Bilal sun tafi da shi ofishin yan sanda. Me sauri mu ji wannan labari ne dimin sa. Bawan ya kira ki? A'a. Amma ai zai kira. Ina ga zuwa yanzu ya ɗora munni a jirgin ƙasa ta tafi. Ba ki gaya masa ya kira ki ba da zaran ya isa waga? Na gaya masa. Me yiwa ya manta ne. To ai da ke kin kira shi. Yalla bai Hamid, mun yi zo ofishin 'yan sanda da Allah kai sauri ka zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ko za ka gaya mana me manufarka? Manufata? To dai na karɓi izini. To ka dai min cikakken bayani daga farko. Ta yaya kai ka shigo ƙasar Pakistan? Ta ƙarƙashin waya na rarrako. Nawa aka biya ka akan gudanar da wannan aiki mai haɗari haka? Nawa kuma? Me yasa za a biya ni?
Dan radin kai ne nake wannan abu. Na gane kenan kai dan kishin kasa ne. Me? Kai me ma suke cewa? Me yi da kasarsa? Me yi da kasarsa? Shakka babu. Me? Me yi da kasarsa? To amma a cikin wannan aiki me amfanin yarinyar? Dauki yarinyar. Mun ni ce ma dalilin. Kai to yayi sadalla ku je da Allah ku tafi. To zo nan, zo ka tsaya nan. Sauri. Aha. Kamar dai da ku gani a wannan daukar tamu wacce mu kadai ne da ita. An kama dan leken asirin kasar India da mai taimaka masa yarinya yar shekara 6 wanda a yanzu muna dauko muku ne daga mazabar Chaura. Ga dukkan alamu yarinya ta samu horo yadda ya kamata domin ko kalma ɗaya bata furta ba. Ni ne Chan Nawab tare da mai daukar hoto Kamil Yusuf daga Chaura. Ko mu sake ne? Na samu komi. Wancan bokeken dan sandan. To ka tsaye da daukar mana. Yalla mai. Wannan lambar India ce. Me ya faru? Wayarsa a kashe take. Yalla mai na dauki wata hirar fasa taro yanzu nan. Akan wani dan leken asirin India. Na rantsa cewa wannan rahoto zai sa tashar ta zama lamba 1 gaba ɗaya Pakistan. Chan Nawab ne. Ya ce wa yayi hira da wani dan leken asirin India da aka kama. Zancen banza ne, ce masa bana nan. Yalla bai Shamshar da yanzu baya nan. Wayo. Kai haka matsala ce. To yanzu dai Allah idan ya zo ka gaya masa abin da yake akwai ka ce masa da Allah ya kira ni. Kafin nan ni kuma zan kammala hada rahoton. Halo? Me manufarka ta zuwa Pakistan? Wai so nawa zan gaya maka ne to? Na zo nan ne domin na haɗa munni da iyayenta. Ci gaba da ƙarya haka sai ka waye gari ka daina ganin rana. Ni ba na yin ƙarya. Ke ina za ki je? Munni me faru? Kina nufin kin san wajen? A nan gidanku yake? Munni? Nan ne wajen su Munni. Wai me yake faruwa ne? Mun samu wajen yin labai. Mun gano gidan su Munni. Wane irin wasan kwaikwayo ne wannan? Ke ya sunanki? Ba ta magana yin labai. Ba ta magana? Me yasa? Mage ta kama mata harshe ne? Magani? Nuna min ma. Wani bakinki? Wani bakinki? A bisa tushen rahoton mu an ajiye wannan ɗan leken asiri a ƙarƙashin tsaro mai ƙarfi inda ake cewa za a ɗauke shi daga nan ba wata zuwa Islamabad sai wani gefe kake wani jakanci ne wannan. Ka daga gani. Zo da sauri. Yi sauri kawo yi sauri. Mu je. Jaki na wurin tana hannuna da bashin da za ka ɗauka. Suna cikin wancan doguwar motar maza mu je sauri mu je. Kai wannan dai ba za ka iya ba. Ni barin yi leken asiri waɗannan leken asirin can. Gwada mu mutu akan wannan ya fi sauri ba. Wai da za ka je ne mu je akan wannan mana. Digidi. Mun gode ubangiji mun tsere. Halo? Can Nawab ne yake magana daga Chaura. Wani ɗan leken asirin Indiya yana cikin mota. Wace mota kenan? Mota dai da nake ciki yana gaba na ma yanzu haka. Ku sauri ku zo. Hama gon banza ta zan san wace mota kake ciki. Mota tana hanyar zuwa Alipur sunanta Chammo Diwani. Tikiti. Da Allah ka gane nan wajen? Kar ka yi wasa mana dan uwa. Kawai ka gaya min ina ne kake so ka je? Wannan yarinya yar Pakistan ce. Ban san yadda aka yi ta je India ba. Ita kaɗanta. Ina ganin ta rabu ne da iyayenta. Ba ta iya magana amma sai dai ta gane nan wajen. Ni kuma na tabbatar gidansu a ta nan wajen yake. Kai daga India kake? Taya? Ta ƙarƙashin waya muka rarrafa, muka tsallako boda. Amma kafin na ƙaraso gari, sai da na nemi izini. Kana nufin tun daga India ka zo nan cikin Pakistan domin ka haɗa wannan yarinyar da iyayenta? Da wani abu ne? Da mamaki ne dan uwa. Na yi fatan da akwai irinka da yawa a ƙasashen nan biyu. Nuna min hoton na gani? Yalla bai. Ka daina mai ina ka bude baki kai magana da kyau. Ya tsere yalla bai. Me? Da Allah akwai wanda ya gane nan wajen? Ku duba da Allah ku duba da kyau. Dan wa?
wancan da aka yi su ne wancan sauri yawa wancan wani abu ne labai akwai wani mutum mai sanye da riga ruwan kasa shi da wata yarinya ba su shigo nan ba ayan labai ban ga mutum mai kamar haka ya shigo motar nan ba shin ana akwai wanda ya ga mutum tare da wata karamar yarinya ba wanda ya gan shi to amma yan labai can nawa biya ce mu wannan motar ce kar Allah sauka yan labai yarinya tana ta gwada wani hoto mai dauke da tsaunuka haka mai yiwa a nan gidansu yake to ina hoton sun tafi da hoton a yi duk motocin da ke babbar hanya ku bincike su to yan labai muje ko dai ka kasance mai matukar jarumta ko kuma ka kasance jigegen hamago kawai ka an tayo cikin Pakistan haka babu wani tsoro to ta hakan ce kadai zan iya kai mun ni gida ai haka ne ba komai amma ta yaya za ka yi ka sami iyayenta Bajrang Bali zai taimake ni har a Pakistan din ma a wannan daren baka da wata matsala a nan amma dan uwa ka tabbatar da asuba ka bar nan to Allah ya kiyaye amin ina ne nan wajen masallaci ka gafarce ni Bajrang Bali ka gafarce ni Salamu alaikum matashi me ya faru baka da lafiya ne na ganka wani sam haka me yake damuna lafiya na kalau to me kake yi a nan mu shiga cikin man kai yawa me yasa baka zo jiya ba to je ka maza ku shiga ku zauna aji ina zuwa ni ba zan iya shiga ba fa me yasa ni ba musulmi ba ne to sai hakan ya zama mai dan wa wannan waje a buɗe yake ga kowa hakan ne ma yasa kwata-kwata ma ba ma rufe masallacin maza shigo maza yara kowa ya nemi wajensa ashe wato haka abin yake ban taba zuwa yankin tsaunukan nan ba amma akwai 'yan makaranta ta waɗanda daga can suke barin tambaya minti ɗaya ina zuwa kai yara ku zo nan da Allah na'am malam ga nan malam ina so kowa ya kalli wannan hoton da kyau idan yaro ya sani ya gaya min ina ne kuma duk wanda ya bani amsa daidai ne kuma zan bashi wata babbar kyauta ina ji Tsaya. Yi baya. Wancan ba tare da can nawa suke ba? Kai, jimana, kai, fita! Kai, ku bishi, ku kwa musu bishi! Kai! Zauna! Malam ainan Switzerland ne. Arshad baka sani ba, mi kawo wani ko? Malam Allah da gaske nan wajen Switzerland ne.
Gashi ma rubuta a nan da Turanci. Na munni? Daga Switzerland kike? Ku kama shi! Kai ba za ka tsaya ba! Kai tsaya! Kai da ka tsaya! Kai na da ka je da ka tsaya! Tsaunuka masu ban sha'awa irin wannan a Kashmir ake samun su. A Kashmir? Gidan suna koma India? A'a malam, wani bangaren Kashmir din a nan yake ai. Kamar ya? Kashmir. Yata. Ku dakata yan uwa. Da Allah ku fara jama makamanku a mota tukunna. Allah shiga bata malam shin kaga wani bako ne kai kawo ta nan wajen. A inda ya dakin Allah ne, babu wani wanda yake bako. Bakon zai iya kasancewa mai hadari. Dan ligen asirin India ne. Shin ku dauka ina da rubutaccen sirrin yadda ake kera makamin nukiliya ne da har za a ce zai zo nan ya sata? To dai dan Allah idan kaga wani bakon da baka gane masa ba, kada kai wata ka sanar da mu. Insha Allah. Fita daga nan fa zai yi wahala. To yanzu me abin ya shiga fata malam? Ina da wata shawara. Yanzu bajiran bani wace jarabawa ce ta rage ga wannan mabiyin naka da fara kasa na kwana a masallaci. Yanzu gashi na sa niqab ka taimaka a samu iyayen mun ni. Ka taimaka a samu iyayen mun ni din nan kafin a samu wata matsala na roƙe ka. Me? Oyo. Ya je Pakistan? Ce mun baki kai. Ta jara tari zai kai mun nisan nan ya dawo gida. Ta ya zai je Pakistan? Wai ba shi fasfo da visa? Babu su haka ya tafi. Ba su? Ba fasfo ba visa? Haka ya je Pakistan din? Ka kwantar da hankalinka mai gida irin wannan sai rashin lafiya ya da kama. kike wannan maganar baki san me yan Pakistan za su yi masa ba ne? Ni ba zan iya da ko ɗaya ba ma. Amma kaga Allah shiga bata malam bi gare shi. 'yan sanda dole suna zaga tituna saboda haka ku keta cikin gonannakin nan har ku isa zuwa Kanewal. Na gode. Wannan kyakkyawan aiki ne kake yi. Zan yi addu'a ta musamman akan Allah ya sa ka samu iyayen wannan yarinya. Allah ya kare ku. Ko me kuke cewa ma? Jinjina ga Shiram ko? Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Wannan duk laifinka ne. Da baka matsa sai an kai mun ni gida ba. Da ba kai ga haka ba. Yanzu saboda kai gashi ya shiga matsala. Gaskiya kai wani abu akai. To ya na iya? Idan har baka yi wani abu akai ba. To zan je Pakistan neman sa. Me? Wayo na bane. Ba tare da biza ba. Ba zan iya ci gaba da sa wannan ba. Tafiya da numfashi wahala suke yi min. Kaga, dole ne daga cikin me ya ba saja a matsayin matar.
domin 'yan sanda maza biyu suke nema da karamin yarinya. To kai ka zama matar mana. Lallai, kenan ta yadda idan wani ya tambaye ka zaka ce masa sunana Pawan Kumar Chaturvedi daga India, kuma ni babban mabiyin Bajrang Bali ne, kuma na sami izini ne shine na shigo ta karkashin waya ko mun ne. Ga mutane suna zuwa, rufe fuskar, rufe ma. Sannan ka daina mana wannan tafiyar sakagon. Manne, za ki min wani abu? Za a kama ta ba. Kai malam. Kai malam. Yawa. Wannan ba daidai ba ne. Duk lokacin da mutum ya karya sai abubuwa sun cakuɗe. Tsaya ka gani. Kin sake magana kuma tawa. To rufe fuska, maza. Subhanallahi, gaskiya wannan motar kai. Malam, ko za ɗan duba maka ne? Bismillah. Yanzu ka koma motar, idan na ce ka tayar sai ka tayar, ka gane? To. Yawa, ka gano wani abu? Ka san yalla bai abin ne sai na samu jijiyar. To kai kan baka rike ne ko likita? To gwada yanzu yalla bai. Me ka taba ne a ciki? Sake jarabawa dai. Ga abin da ne nan. Kai da kyau, gashi nan ka gyara min motar. Ai aikinmu ne mu ga cewar mun taimaki yan uwanmu. Kai amma na gode sosai. Na ce ba, ko dai zan dan rage muku hanya ne an aje ku a can gaba. Yar yarinya ya sunanki? Gaskiya da yake bata magana, bibiya ce. Ayya. Wallahi dai ka. Ko ya mahaifiyarta take ji akan hakan? To amma me likitoci suka ce yar uwa? Ai ta ma dai san ma kalbibiyar ce. Duk irinsu ɗaya ne. Ai ta ma yarinyar gada ta yi. Kayya. Irin wannan kaddara ce. Warai, gaskiya ne wannan. Amma ta wannan hanyar kanewar ka nufa ba? A'a. Amma sam kada ku damu, ku kwantar da hankalinku har gida zan ajiye ku. A'a, kada ka damu, kawai mu dai ka ajiye mu a akan nan babbar hanya. Ai sam ba wata matsala. Zan gaya wa ɗaya daga cikin konstabuloli na ya ɗauke ku a cikin motar aiki ta 'yan sanda ya kai ku gida. To kace konstabuloli? Kwarai kuwa aini ne spetan yankin nan. Yau da yake ina hutu ne. Amma da yake wani babban abu ya taso yanzu dole na koma. Babban al'amari kamar ya? Wani ɗan leƙen asirin indiya ne da aka kama ya gudu. Za mu ga na tsawon wani lokaci zai ci gaba da tserewa. Ina can nawa bai ce? Wallahi ba sani ba. Baka sani ba? Ba sani ba. Na hazara Allah wallahi ba san da yake ba. Gani na da shi na ƙarshe. Ya hau mota ne ya domin ya bi ɗan leƙen asirin. Bayan lokacin na kira wayarsa sai na ji wayar ta sa aka kashe. Wayar. Maza. Yanzu nan ka kira shi a gabana ina jin ka. Kira shi! Wayar zana kashe. Taho malam, na iso dama inda nake so na zo. Yanzu ɗaya daga cikin mutane na zai zo sai ya je ya ajiye ku a gida ko? Yalla bai. Ku zo mana, ku zo. Ga ya zan. Nan yalla bai. Maza zo nan. To. Waɗannan manya-manyan baƙi na ne. Kuma shi wannan ƙwararren makanike ne ma. Maza ka zo ka kai su gidansa a can Kanewal.
To labai mu je mai gida. Mun gode sosai labai. Ai ni ne zan maka godiya domin ka taimake ni sosai sosai. Me zai hana ku taɓa wani abu kan ku wuce? A mun gode labai za mu je kawai ba komai kai mu je. To mu je. Ku dawo. Ku shiga ku zauna. Yawa hankali. Sai an jima. Kowane bayan sa'a guda ka kira shi. Dole za a yi dace ka same shi. Ina gidan na kai Dan gaba ne kaɗan. Ba ka san hanyar ba ne? Da yake mun daɗe ba ma gidan ne ta zancen gaskiya gudu muka yi aure saboda haka baba yana fushi da mu. Yawa daga ta nan ne. To alhamdulillah dai mun samu gidan. Ka zama sarkin zafin kai mai manta gidansu. To ya na iya abubuwan ne ka san. To ba komai ai haka ne. Kai kira wa ƙara. Yalla bai. Wace masaniya babban ofishi suka bayar akan dan likin asirin? Yalla bai sunan Safawan Inkiya Bajirangi. Sannan akwai ɗan jaridan ƙasar nan tare da shi, Can Nawab. Bismillah, gwanin da naka ko? A karka damu mun gode. Ai ka gama mana komai tun da ka kawo mu. Allah ya saka da alheri. To Allah ya kare. Allah ya kiyaye. A sauka lafiya. Baba kana lafiya? Waye kai to? Baba dan Allah ka daina fushi. Ga yarka nan na kawo maka da jikarka. Zo yarinya zo. Kai wannan yarinyar ba. Ni haka kuma take. To amma ne sam bara da ya. Kaga baba babu wani fa'idar musayya akan titi. Mu shiga cikin gidan yasu sai kai mun faɗa yadda ranka yake so. Ni wani abu ne wannan na ga maka cewa ni ban gane ka ba. Mun ya aure ba tare da izinin ka ba. Dole ne zaka yi fushi da mu. Cije nan to da ke ni baba. Da ke ni kawai. Da ke ni hakuri kawo. In haka me maka mama ka ta kalmi nan da ke da shi. Da ke da shi amma dan Allah dana mu kai hakuri. Mu shiga cikin dan Allah mu shiga ciki. Mu je baba dan Allah dana mu baba mu je. Baba dan Allah kai hakuri mu je baba dan Allah. Ka go mun takalmi na mu je baba. Wani ne na shigo bane gidan Allah. Yau na ga duniya in na shigo na shigo na. Hawa yalla ba Allah kiyaye mu kiyaye. Sannan ko ta karamar yarinya tare da su. Karamar yarinya? Ɗan shekara nawa? 5 ko 6 haka. 5 ko 6? Kuma ba ta magana. Ba ta magana? Kwarai. Kada ka tsaya nan kana kallo na kamar wani hamago. Ka yi wa Hassan oba yanzu nan. Kawu, waye wannan? Kawu ka bude kofar nan. Daga takar ka karya min kofa bana. Kai ne suna yana to. Suwa, yarka da sirikin ka bana. Wancin ka sono ne zan fada cewa bana da ɗaya kuma bana da siriki. To ina waɗannan mutanen da suke cewa su yarka ne da kuma sirikin ka suna ina. Ta ya zan sani to. Da zan da kana tafiya su masu kama hanya suka tafiya su. एक दिन मोहब्बत ओढ़ कर एक दिन गली के मोड़ पर तेरी हथेली पर लिखूं मेरा नाम तेरे नाम पर फिर तू तकल्लुफ छोड़ कर फिर तू झुका करके नजर रखना मेरे कांधे पे सर जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता जिंदगी पढ़ेंगे साथ में थोड़ा जो पन्ना रह गया एक कांपते से हाथ में थोड़ी शिकायत करना तू थोड़ी शिकायत मैं करूं नाराज बस ना
जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता Chanob, ina tunanin kawai mika kaina ga 'yan sanda. In ya su 'yan sanda za su nemi gidansu, kaga sai su mai da ita wajen iyayenta. Kar ma kai wannan tunanin. In kai haka tabbata za ka yi a magargama kuma wanda zai ƙara jin labarinka. Kuma kai ka lokacin da kake dagewa haka 'yan sanda za su dage domin su ga cewa sun samo gidansu? Za su yi ƙoƙarin nema kwana ɗaya kwana biyu bayan nan ba samu ba gidan marayu za su kai ta. Ba zan bari haka ta kasance ba, domin na yi wa bajiran bali alkawari cewa zan kai munni har gida, kuma lallai zan kai ta ɗin. Akwai wata hanya da za a taimake ka. Talabijin. Talabijin? Labarin bai da wani ƙarfi. Yalla mai ya za ka ce haka? Dan Indiya na taimakon yarinya bebiya 'yar ƙasar Pakistan. A gani na wannan babban labari ne labai. To amma wannan labarin naka akan ɗan leƙen asiri, ai ya fi armashi. Wannan labarin fa. To amma fa labai ba ɗan leƙen asiri bane. To shikenan magana ta ƙare yayi. Mun gama magana sai an jima. Halo? Halo? Yalla bai To menene amfanin nuna wannan labarin? Yalla bai yarinya ce za ta haɗu da iyayenta. Za ta haɗu da iyayenta? Kaga, mu sai da labari muke. Nan ba masallacin Amin Sha ba ne. Da za mu haɗa waɗanda suka rabu. To amma yalla bai. Kaga, Allah ba da sa'a. Halo? Yayya ba abin da ya kai ta sauƙin siyarwa. Amma soyayya? Menene masallacin Amin Sha? Wani sanannen waje ne. Ana cewa fatan kowa cika yake a wajen. To me yasa mu ba mu je can ba? Da gaske? Kai dan kaga masallaci rikidewa kake gaba daya? Ka tara lokacin da muka je masallacin Alipur? Kamar kaga fatalwa haka ka fice. In dai akan mu ne ko ina ma zan iya zuwa. To shikenan mu hawo mota yau da daddare. Ina ringi yake. Hello, Kamil. Hello, ya Chan. Allah na gode maka, da na shiga damuwa da jiga shiru. Kana ina? Wani yana tare da kai ne? Ba kowa. Kana ina ne? Kana tare da ɗan asirin ne? Ina wallahi ba ɗan leƙen asiri bane, mutumin arziki ne sosai. Kamar ya ba ɗan leƙen asiri bane. Shi fa shigo kasan nan ne kawai don ya kai wata yaniya gidansu fa. To amma yanzu kuna ina ne? Za mu je masallacin Hazrat Amin Sha ne. Ana cewa duk wanda ya je shan muradinsa zai cika. To shikenan dan uwa, Allah ya taimaka kuma Allah ya kiyaye. Mu je. तेरे दरबार में दिल थाम के वो आता है जिसको तू चाहे
ए नबी तू बुलाता है तेरे दर पर सर झुकाए मैं भी आया हूँ जिसकी बिगड़ी है नबी ku shiga ciki zan zo in same ku ina za ka je Assalamu alaikum. Sunana Chan Nawab. Kuma a yau zan baku labarin wani mutum wanda ya shigo kasar mu ba tare da biza ba. Wanda ya shigo kasar nan ta hanyar rarrafawa ta karkashin wayoyin boda. Sunan shi Bajirangi. Suka dauka ni ma da fara nayi zaton dan leken asirin kasar India ne, amma a halin yanzu na san cewa shi ba dan leken asiri bane. To amma shi waye, menene yasa ya shigo kasar mu, me yake so? Bajirangi mutum ne kamar ni da ku, kuma abu ɗaya ne tak ya jawo shi zuwa nan, kuma wannan abu shine so da yake wa yarinya yar shekara 6 yar Pakistan da bata magana, wacce ta bace a hannun iyayenta tun a India. Yayin da sauran hanyoyin da zai haɗa ta da iyayenta suka ƙi bulle masa, sai ya zama da Bajirangi hanya ɗaya ce kadai ta rage masa. Ta ce ba za ta nuna labarin shi ba, akan cewa labarin shirman banza ne, babu wanda ya nuna sha'awarsa a kai. Saboda haka dan Allah taimaka wa dan uwa Bajirangi game da yarinyar nan wajen iyayenta sannan ya koma kasarsa lami lafiya ba tare da fuskantar cutarwa ba, kasarsa India. जब तलक तू बना देना दिल की दर्द तेरे न जाए सवाल
shi a waya. Da ya sanda ya zo a shi muje. Suna matsowa fa. Bai daga ba. Ka daga wayar mana. Ka daga wayar. Me yasa? Zan gaya ma. Na dauka. Salamu alaikum dan wacan. Kana lafiya ne ko? Ina lafiya. To amma ka je masallacin ne? Tun jiya da daddare domin mu yi addu'a wa munni. Da kyau to yanzu kana ina ne? Yanzu haka mun dau hanya zuwa Gojira. Yanzu kenan ku dau hanyar Gojira. To shikenan. To ba komai zuwa anjima haka zan kira ka gane? Sai anjima. To shikenan ka kula. To dan uwa, yanzu dai kuma gashi nan kai ƙarya. Ni ban yi ƙarya ba. To amma ni ka sa ni nayi. To me? Baka taba kallon Mahabharat a talabijin ba? Fim ne? Sabon fim ne? Dalla duk wanda ya san wannan yarinyar ko ya san wani abu a kanta, to da Allah sa mana lambar waya. A wannan adireshin yanar gizo-gizo mu kuma tabbas za mu kira mutum. Na sa hotunan ku da kai da ita duka a cikin ɗaukar. Yanar gizo ka bashi mai ƙarfi dan uwa. Amma ko wanda ya sa lambar sa? A yanzu dai mutane kaɗan ne suka kalla, daga baya abin zai girma. Mun ni kina so ki kalla? To shikenan barin tare miki shi. Me faru mun ne? Me kika gani iya? Tare shi baya tare. Me faru mun ne? Tsayar. Kina nufin kin san wannan? Ita ce mamarki? Saki tarewa. Dan uwa can kalli daga mota ta sauka. Yaushe motar ta iso? Wajajen karfe 8:30. To bincikawa za ka yi daga ina ne motar ta taho zuwa nan. Ta zo. Ta iso. Yalla bai, daga ina kuka zo nan? Ina kuke son ku je? Muna so mu san daga ina kuka zo ne, amma kana da abin mamaki. Mamaki ko rashin mamaki mu dai ka gaya mana daga ina mota ta zo. Daga Jahanabad ne. Munni, sunan ƙauyen ku Jahanabad ne? Amma kafin mu je can Ursa muka baro. Ursa ne? Kafin mu je nan kuma mun baro Karimabad. Karimabad? Kafin nan fa? Yankin Sultanpur. Yankin Sultanpur? Munni? Ce yar Sultanpur ce? Munni daga Sultanpur take. Munni daga Sultanpur take. Iya Sultanpur. Yalla bai. Yalla bai kallo na daukar. Jiya can nawa bai dora akan yanar gizo-gizo. A yau zan yi muku bayani. Nan ai wajen masallacin ne. Yalla bai basu wani zogo jira ba. Mun bincika gaba ɗaya gidaje da kuma shaguna. Kwata-kwata ba sa nan. To shikenan. Ku tura wa dispatocin wannan yanki. Wannan dauka maza kuma duk wata mota ku tare ta. Ku bincika maza yanzu. To yalla bai. Kin hango kauyen ku? Saurari ni da kyau. Wuce. Kai zo. Sauri da jiki. Tau. Wuce. Tau. Cire mayafin. Cire ma. Cire na ce. Kai ku kama shi ne wata.
देखना ना मुड़ के जा चली जा उड़ के जा तुझे भूल से भी ना लगे नजर नींद तेरी दे जा दीद मेरे ले जा जाके तेरी रात को मिल गई सहर तू जो मिला हो गया मैं काबिल तू जो मिला तो हो गया सब हासिल हाँ मुश्किल सही आसा हुई मंजिल क्योंकि तू धड़कन मैं दिल Assalamu alaikum. Sunana Chan Nawab. Kuma yau zan baku labarin wani mutum ne wanda ya shigo kasar mu ba tare da fasfo ko visa ba. Ta hanyar rarrafawa ta kasan wayar boda. Kuma sunan shi wannan mutumin Bajirangi. Kamar dai da yan sanda suka dauka ni da fara na dauka dan leken asirin India ne. Amma yanzu na tabbatar da cewa shi ba dan leken asirin India bane. To shi wane ne? Menene yasa ya shigo kasar mu kuma me yake so? Bajirangi mutum ne kamar ni da ku. Kuma lallai abu ɗaya ne tak ya jawo shi zuwa nan. Wannan abin shi ne so, soyayyarsu ga wata yarinya 'yar shekara 6 'yar Pakistan da ba ta iya magana, wacce ta bace daga hannun iyayenta tun a India. Yayin da duk wasu hanyoyin da zai iya bi ya mai da yarinya wajen iyayenta suka ki bullewa, zabi ne ta ya rage masa. Kowace tashar talabijin ta ki ta nuna labarinsa, yayin da suka ce duk shirman banza ne, kan cewa labari irin wannan wai ba wanda ya damu da shi. Saboda haka dan Allah a taimaka wa dan uwa Bajirangi domin ya mai da wannan yarinyar gida, shi ma ya koma kasarsa ba tare da ya fuskanci cutuwa ba, kasar India. Da duk wanda ya gane wannan yarinyar ko ya san wani abu a kanta, to dan Allah ya sa mana lambarsa a wannan adireshin yanar gizo-gizo ko kuma tabbas za mu kira shi. Ni ne Chan Nawab tare da mai ɗaukar hoto Chan Nawab daga Kashmir. tashoshin talabijin suke cewa da na rediyo da jaridu da mutanen gari bai dame ni ba. Mu a wajen wannan mutumin dan leken asirin India ne. Yallaɓai, amma iyayen yarinya sun tabbatar da cewa tabbas ta bata a India. Kuma maganar gaskiya yallaɓai al'ummar Pakistan sun fara tausaya masa. Kana ji ko? A gaya wa 'yan gidan talabijin da 'yan jarida cewa da bakinsa ya amsa cewa shi dan leken asirin India ne. To daga nan sai magani. In za su ci gaba da tausaya masa. Ka gaya wa mutanen ka su nemo mana ƙarin bayanai daga India. To ya labai. Yarinyar kan bata magana. Wannan na tuna sosai. Kwarai wannan mutumin ya kawo ta nan akan cewa ta bata. Laisa! Hello? Yalla bai ofishin 'yan sandan Kurukshetara da mutanenmu na ofishin jakadanci sun tabbatar da maganarsa. Tabbas ya je can da ita yarinyar. Ba zai yi a ce wannan mutumin ɗan leƙen asiri ba ne. Wannan hukuncin ba kai ne za ka yanke shi ba. Kan wane shi ne waye, wannan aiki na ne.
aikin ka shine ka sa ya amsa da bakinsa cewa shi dan leken asiri ne. To amma yalla bai. Idan kuma aikin naka ne ba za ka iya ba, to maza ka sanar da ni. Muna da jami'ai da yawa waɗanda za su iya. Kai kuma ina ganin mai yiwa dan hutu kake bukata. Ko ta halin gagawar so suke sai fawa ne ya amsa laifin nan. Duk tsawon rayuwa ta na yi aiki domin tabbatar da ɗaukakar ƙasar nan da kuma kare ta. Amma dai idan har wannan mutumin aka jefa shi a cikin magarkamar Pakistan na iya tsawon sauran rayuwarsa, to hakan ya taɓa ɗaukaka da martabar ƙasarmu. Ne kuma ba zan bari hakan ta faru ba. Halo? Wa? Yalla bai Hamid. Yalla bai Hamid. Nam yalla bai. To yalla bai. To yalla bai na gode. To madalla yalla bai. To madalla. Na gode yalla bai. Turo na wani ɗaukar hoto ta wato muje so muje. Labarin bajirangi. To da kyau, shigar da shi. Tsayin labai. Yayan Rafika, ana nuna yayi bajirangi a talabijin. Dan jaridan Pakistan mai suna Chan Nawab ya daura wata sabuwar dauka ta Pawan Chaturvedi inkiya dan uwa bajirangi wanda ke rufe a gidan kurkukun Pakistan. Pawan Chaturvedi wanda a yanzu aka fi sani shi da dan uwa bajirangi. Shi ba indiya ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin don ya gaya hada yarinya 'yar shekara 6 da iyayenta a Pakistan. Haska wannan labarin nan take. Me yasa bajiran ke yi wannan abu? Dan kuɗi yayi? Dan suna yayi? Dan ɗaukaka ne? A bajiran ya yi wannan abu ne domin yana da kyakkyawar zuciya mai cike da gaskiya. Ya yi haka ne ba don ya kalli shahida a matsayin 'yar Pakistan ba. Ya yi haka ne saboda ya kalli shahida a matsayin 'yar Adam. Ya ba ta karamci matsayinta ta 'yar Adam. Amma abin takeici wannan bawan Allah mai kyan nufi ya samu kanshi a tsaka mai wuyar gabar kasashe biyu. Sannan a yau wannan kiyayya ta tilasta bajirangi sai boye-boye yake a kasar Pakistan kamar wani mai laifi. Lallai ya kamata mu dakatar da wannan kiyayya haka. Kuma mu ne ya kamata mu yi wannan mu al'umma waɗannan kasashe guda biyu. Mu ne muke so mu rene yayanmu da soyayya ba da kiyayya ba a zukatansu. Saboda haka ku zo mu kawo ƙarshen wannan kiyayya. Gobe da safe duka mu nufi madakatar tsaro ta Narawal. Wani aikin maza ne wannan, a toshe bodar Narawal. Mutanen waɗannan ƙasashe biyu su zo su gani idan za su bari a dakatar da Pawan Chaturvedi. Bace ragiri na daga tsallaka boda ko kuma a ce an dakatar da shi daga komawa cikin ƙasarsa. Ni ne Chan Nawab tare da mai ɗaukar hoto Kamil Yusuf.
can namun ne. Dan uwa, alkawarin da muka ɗauka wa Bajirang Bali mun cika shi. Mane tana shahida. Shahida yanzu tana tare da iyayenta. Shahida? Shahida. Shahida. Pawan, maza zo mu je. Muje. Wata rana fa ka dawo mana. Amma wannan karo karka bata karkashin waya. Ka je a buga maka visa tukunna. Na alkawari. Bajirangi! Ɗanwa! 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 Yalla bai, an umarce mu ne da mu kama ka. Da yarka ce ta bata wannan mutumin sadaukar da ransa ya kawo ma ita. Da yazo zaka bude masa wannan kofar ko kuma ba za ka bude ba. Ka sani cewa ba zan iya bude kofar nan ba. Shin kana jin wannan muryoyin? Muryoyin al'ummar Pakistan ne. Idan har za su iya bambance daidai da ba daidai ba, to kai rasa ba za ka iya ba. Kai soja ne. Kai ka sani fiye da su ta wannan fannin. Umarni ya kaba mu yalla bai. Akan cewa kada mu bari wannan mutumin ya ketare boda. Amma mu ba ma da yawa nan. Idan aka danganta mu da sauran dubbanin da suke nan. Kare gane.
क्योंकि तू धड़कन मैं Ya haka baka jin zafi ne? I am Bala Kafin. Na je London ne kafinta. Gadon da umama yake kwana ni nake da shi. Fentin tutan Najeriya da kike gani fari da kore ko ni ne na fenta. Kuli ko ina ka faɗi gaba ne. Allah gabar. Abu ya kici yawa sai ka ce cin tuwon kishiya? Asara ne wallahi wannan. Na bar mai gadin gurin nan a shi bai kulle ba. Tumakai suka shigo suka nuna cinye gado a nan da kujeru. Au gado da kujerun ya zama ciyawa. A'a ba bushiya ba ce. Bala kafinta. Da ka mun ko ba za ka mun? Insha Allah. Ne miki alƙawarin yan nehu. Yaushe zan dawo? Nan da jibi. In na dawo baka bin ba fa. Mu bashin da kwana 40. Baya sarkin rashin kunya mai gidanka kace abokinka. Ni ne jirgin bacci na Bala kafinta. Ana fita da mu Dubai mu je mu gado mu baro shi a can. Ƙarya a gida ƙarya a dawa. Masu gudu su gudu. Allah sa kan ramin ƙarya. Bala kafinta mallakar kamfanin Magarya Film Production tare da haɗin gwiwar Bagauda Film Productions. A cikin gababuwan ka zaɓi wacce kake so yanzu fara sauke ma ita tukuna. Wanda yake son kai a jahannama zai dawo. To lalata ƴar wani kuma fa ita kuma ina zai dawoma. To iman Allah ya sa. To ni kaina in dai maganar kyau ne zan zuru. Kun iya kun ki ku yi domin kanku. Happy birthday to you. Baka gane ba. Bala good. Kudin ne bana hada gadan nan. Bala kafinta. Ba wannan sabin zaka yi. Elizabeth style zaka musu. Gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci. Ani a Marin Beach oga wajen mutum 7 na jefa cikin ruwa dip. Hanjin su za ga yana motsi a ƙasa. Bala kafinta. Wai ni kun zo zuba muku abinci ne ko kun zo ku samu ciwon kai a nan gurin sai surutu kuke ta yi na kasuwa zan fara. Malam. Wa'asa ne dai. Da Allah na ganka da gemu. Na san za ka yi gaskiya. Magana ɗaya nake. Da Allah balafa. Oganmu nan da yakan na kwanta bacci ya ɗau butu. Wallahi sai na kona wajen nan. Mu kona ka baki ɗaya ku yi asara. Bala kafinta. Ɗaukar nauyi Sani Indomie. Rabu da ta Allah kai kake wani wani. Har ya rabu da ni ma auka ce ni. To na fasa tafiyar. Zama zan yi a wajen nan. Sai balan ya dawo ba ya saka. Shiryawa Naziru dan Hajiya. Bala kafinta. Kai da Allah ni ba. Na ce in kafa me na kai. Aunawa zan yi ba duka zan. Ba da umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri. Asalatu harin minan nauyi. Ba azumi bane yanzu. A'a. Anti dama aure caca ne ban sani ba? Ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata ko ki samu mai ci miki mutunci. Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba. Wannan ya zama na ƙarshe idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi. Kwarai da gaske. Zaki ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Makirkin sun mutu. Ke bai sha ja miki kunne ba. Duk sanda ke ga da mutane muna magana kar ki ƙara zuwa wurin ki laɓe ko kina ji ko ina waya ko wani abu. Ni fa matar ka ce. Kamata yi kai amfani da kwakwalwar kan kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke. Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsofa da yatsunsa. Ha ya nema an bashi an yi buki an cashe amma bayan wata biyu kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace. Kali ka taimaka ka kai na asibiti wallahi mutuwa zan yi. Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke ina iyayena. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu lokaci kawai muke jira. Mutuncin mace. Mutuncin mace. Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyamar sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shakatawa honeymoon. Je garin
mutuncin mace. Dalin. Na gaya miki karki ƙara kirana da wannan suna na Khalid. Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa musamman ma daga wajen mijinta. Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka ba mu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai. Zaratan 'yan wasa Adam Edam, Zaharaddin Sani, Rabi'u Kadawa, Fati Washa, Fati Edimina, Abdul M Sharif da dai sauransu. Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa ni. Me kenan? Da ka ce min baka taɓa yin budurwa. To fa ya miki babban ƙarya bari ki ce gaya ni. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi. Kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki. Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni? Na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci. Kakka kuskura ka zage ta. Kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena. Co-producer Musa A.A. Rashid, shiryawa Alindima mutuncin mace. Malam me haɗa ka da matata? Ya za ka so ku tare mana hanya? Na tsaya a hanyar me ya haɗa ka da matata? Na rantsi da Allah ya kwanan ka ya ƙare. Shirin kamfanin Sharif Studios. Mataimakin darakta Babangida Sa'idu. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin mace. Peace is a valuable trait, so maintain it. Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce dama su ne kai. Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai. Kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata. Ba na su ƙara yin wata magana, na kusa koma gida. Al'ummarmu, our people. Al-yawma uhilla da kuma ɗayyibat. Wa da'amul lazina utul kitaba hillal wa da'amukum hillal wal muhsinatu minal mu'minati wal muhsinatu minal lazina utul kitaba min qablikum. Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahalar kitabi da kuma cin abincinsu. Na ji daɗi mutuka yadda naga ka cika mudun au ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi. Al'ummarmu, our people. Duk irin cutukanka zai ɗauke ta. Mutane sun warke, yatsunsu ya fito, makamai sun warke, suna gani sarai-sarai. Al'ummarmu, our people. From the makers of siyasa ko ƙabilanci. Zan iya kashe mutum, ba komai bane a gurina. zo a rufe ɗaki da ɓarawo in ma ɓarewa za ta to ta ɓare. Shi ma hukaci zai iya tafiya a tsirara ya ji tafiya lasa a kan titi amma a zuciyarsa ji yake daidai yake yi ba abin da yake da masa. Safa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane yan uwansu. To ka zo wurin. I repeat, ba mu ci ba su ma ba za su taɓa ci ba. That's all. Ku sani lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake kasar ruwa. Al'ummarmu, our people. Allahu Akbar. Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya bamu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi, billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan wallahi ba su suka yi ba. Pasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama. Ku yi haƙuri wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda ku zubar da makamanku.
al'ummar mu. Our people. Commence. Sun kurin na ruwa kamar wannan baki da aiki sai dai ki tafi da ni gan me zai hana baka lullubo wani abu sun kuku ka to da shi gidan da ba ya kaza ce kaza gadara aina ke kaza nan babu kaza a nan ake ai ko da kai abun kunya an dinga nuna ku da waga ana cewa wagan zinaru a nuna ne da bakin ba wuri aka sane ki ba dan na ya abin da kike sai me a ce namiji munafiki ne wani munafikin ne mara kauna manzon Allah ya gaya miki na aure wacce ta tona maka asiri ce Zainaru ka je ka auro mace daga Maiduguri idan kuma kika sake damu na zan wuce Lagos in ƙara aure wata in kika sake damu na kuma sake wucewa har Enugu in ƙara aure wata zinari nake ne zinari ma hukaciya zinari mai isko kai dai ni irin wannan tunan sililin da take yi da hada wannan da hada wancan ka gane yanzu to ni ka san fisman ni ba na san hayaniya nace kawai da sa kai kai Allah sunanki ni a garin mu ce mun ake zinari mai tonan sili ba gui nama kazan ma ta sata ce bugun gurin ba wa can zancen banza aladin Allah ta to da kuka yi ba ki zan ji me kan kadan garo kalla kake kuna iya kiranta da gal